wato waɗannan baƙi na gidan TV da suka zo masu kallon mu. Ayya! Masu kallon mu, ayya! Masu kallon mu wato coronavirus ɗin shi ya ci wannan gasa ta damben ciyaman. To masu kallon mu ga wanda ya nasara nan ga damben da aka yi na ciyaman na gidan wato TV da rediyo gashi nan ya yi mai kyauta sakamakon wannan nasara da aka yi wasa nashi. Masu kallon mu to ga su nan dai da sauran ga kuma bakin nan duka dai ana ta ɗauke-ɗauken hoto. Masu kallon mu ga kuma wanda ya yi nasara nan shi ma ya zo ya tsaya gaban ciyaman ɗin domin a ɗauki wannan to masu kallon mu gashi nan dai duka dai cikin waɗannan management na ƙungiyar wasannin al'adun gargajiya da gidan TV suke yin wa shi ciyaman ɗin wato liki na bayan su gama karrama shi ga su nan